babban lamari ne. Babban lamari ne. Kowanne gida ƙalubale nasa yayi daban. Babban lamari a wani gidan ɗa da uwa ke sa'insa. Babban lamari ya mai da faɗa matsayi na abin yinsa. Babban lamari duk inda kaje batuwa ke kan halinsa. Babban lamari ya sha ya bugu sannan kuma ya yi kwace. Babban lamari ba iya shiwa a can gefe da akwai da yawa. Babban lamari abinda suke ko kaɗan bai dacewa. Babban lamari akan hanya su tare mutum su kwacewa. Babban lamari abinda yake jikinsa duk si cajewa. Babban lamari idan yana gare shi sai si cutarwa. Babban lamari babban lamari babban lamari ne. Babban lamari babban lamari ne. Babban lamari komai da akwai sanadi. Tiran gini tiran zane mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo ya mace ma ta zubar da mutuncinta akan titi tana ta bayyana halinta. Ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta maimakon ya zamo tana ɗaki na mijinata. Babban lamari babban lamari ne. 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 Kai sai ka ci a oke ne kaga ja kai a banza kayan kuɗi. Wallahi da ku zan tafi bari in mazan je in gama da hajiya. Tiyab ija kaga goge wallahi da ku zan koma biye na kwashi ka kayan kuɗi a banza a area. Kai sha kai tiyab ija. An da wuta. Yawa sa'a Salim. Ka fito ne? Na fito da fa. Ya ake? An je kasuwa. Aka je kasuwa? Ya yi kyau. Salim, ya zauna mana. Salim, ina kuma a batu na alƙawarinmu da muka da kai Salim. Wallahi babba ina ta kokarin ga abin da ubangiji zai ga na yi kokari na cika alƙawarin da na ɗauka amma insha Allah nan ba da jima ba kullum ban bara abin da na so. Salim, a dage a cikin alƙawari domin an ce kanan uba ne. Gaskiya ne. Yauwa.
ka cika alƙawarin nan Salim tun da ina sare kullum za ka kawo abin nan sai in ji ka shigo. Insha Allah. Kar kai wasa, in kai wasa da ni kamar kai wasa da marigayi. Ina ta ma to gaskiya ko da yaushe Salim. Insha Allah. Kai kokari kuma ina nan ina sauraron ka fa. Insha Allah. Ba matsala Allah kiyaye. Insha Allah zan yi Allah kokari na kiyaye. cika umarni. Allah kiyaye. Allah ba lafiya. To a da lafiya. Allah kiyaye. Waye ina zuwa. Hajjaji ni ne. Hajjaji. Hajjaji. Na'a. Hajjaji. Hajjaji. Yaushe ka dawo? Hazu. Kalau kuwa dan naga kwanan nan ka tafi kuma gashi ka dawo. Na ya ji a kasuwanci ba daɗi. Ke dai sai mun zauna za ki tsaro. To. Shikenan. Ka jaka mun shiga da ita. To. Ai ka gaji. Yayi ka tafi. Ko mun fara shiga wani aiki. To. Ka ga yaran nan har yanzu shi lokaci kuma mun yake wallahi ana can ana buga harka malam. Mu zaman jira lalle aka ce ya wahala. Wa alhamdulillah ce. Yake da mu so dan kare san ma jiran sa nake. Yau. Yana da mu da ba. Sanauda. A'a, sanauda. Salimu, dan Salimu, dan Salimu. Sannan zuwa. Allah zuwa. Ni ma na ɗan kama ruwa ne kuma na yi salloli a nan ke ɗan yin haka. Jiya. Ya jama'a kuma sani. Muna nan muna fama. To, alhamdulillah to sannan zuwa. Wai sakon ne nace bari in tafi da wuri in kawo maka su. Har ya samu sai samu. Alhamdulillah. Kai Allah maka albarka sai. Allah ya ma albarka. Allah ma albarka. Ada ka irga ba? A'a ba sai na irga ba. Sai cika sun yi daidai sana. Ko da ma ina son in yi magana da kai ne. Wannan kuɗin da baka bayan baka manta ba. Wallahi suna ba aro na karɓo wallahi. Sannan wannan ma shi ma aro na karɓo shi ake cewa in dai za a dinga lissafi a dinga tunanin me zai faru gaba saboda ba kuɗin za a takarba saboda haƙƙin mutane da mu ma kan. Haka ne. Wato dai yanzu kai ne uban. Haka ne. Na ce ya kamata a ce in duk girman mutum kan ga mai gaskiya ko da ya kuskure shi ne shi dama zan ma bayani. Salim kuɗin da kake banna baya da ne kullum yana zuciyarka kenan. Anya in ka bani kuɗin nan ka tafi a zuciyarka ba zagi na kake ba fa Salim. Ba ka tuya zan zage ka ai kai kaman uba na kake. Ba haka na gani Salim. Yau ba. Ba mu ni na san inda nake jiyo kuɗin nan Salim. Wani ba yaro bane ba kamar kai. To gashi. Dala an jima a kamo ruwan zafi. Na gode. Dan yau kenan. Wato ake cewa ka haifi ɗa kuma ba ka haifi halinsa ba. Wato yau Salim ni ne zai sa a gabe kewa faɗa saboda yana ban abin duniya. Ya yi kyau. Na gode Ubangiji Allah ya duba. Yaran nan wannan kuɗi ne bani yaro mai hankali. Ko kaɗan bai dacewa babban lawari akan hanya sitere mutum si kwacewa. Me nake yi yanzu karfe 3 ban ci abinci ba. Wannan wace irin kasa ce? Kai. Au sai rigi mana. Ni ne kai dan ba. Je ka gidan gurasaccen da wake ya karbo min kuɗa dare. Kai akan ni ba gaba nake da kai ba ka je ya karbo min da shi ba wuce. So nawa baban ko muna zaune muna shaye za ta zo da samu debo mata ruwa. Mu haifan mu tai ka dinga yawa mutane a kuya. Yo Allah. Ya Allah idan ba za ki damu ba minti ɗaya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yan mata, barkanki da wannan lokaci da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Lafiya ƙalau.
To ki mun afuwa karki ga na tare ki akan hanya duk da dai ba kimar mace bane ka ganta akan hanya ka tare ta. Amma duba da yanayi saboda in kin wuce ban san inda za mu ƙara haɗuwa ba shi sa na tare ki. Hakan. To amma idan babu damuwa da Allah ina so in san sunanki. Sunana kuma. Daga haɗuwa akan hanya shikenan sai in gaya maka sunana a'a wallahi. To, ki mun afuwa. Na san babu tabbacin a ce na samu sunanki yanzu, amma duk lokacin da kika ga namiji ya tara mace akan hanya har ya tambaye ta suna, akwai ƙwaƙƙwaran dalili. Wannan haka ne, amma ni gaskiya ba zan gaya ma sunana ba. Wannan yaran har karfe 4 bai kayan sako ba. Okay, dama tun san da ne kiransa na ga yana hana cicijewa, wai aikensa kai. Barin je gidan mai abincin ni da kaina. To, kin san shi lamarin Ubangiji bayan da baya kasancewa. Ta iya idan Allah ya tashi ikonsa wannan haɗuwar tamu da ke, wata rana ta zama abu ne na tarihi wanda zai zama abin tunani. Shi yasa nake son idan babu damuwa ko da ba za ki iya faɗa min sunanki ba, za ki iya min kwatancen gidanku domin in zo in isar da saƙon da yake cikin zuciyata. To, ai dama ita kimar mace a same ta a cikin gidansu. Ba wai ya ganta a titi ya tsira ita yana tambayar ta abin nan ba. Gidan mu ba ni nisa ne da shi ba ka gan shi can. Yanzu ma na fito an aike ni ne zan wani. Shi yasa. To yana da kyau a ce kin dan mun kwatance yanda idan na je zan iya ganewa domin idan na zo in isar da saƙona. Ai ba nisa ne da shi ba. Kaga idan ka bi hanyar nan ka dan yi haka za ka ga wani gida da fulawoyi a ƙofar gidan. Idan ma baka gane ba ka ce a nuna maka gidan sa anta a cina za ka ga ma yara kowa ya san gidan za su. Okay, idan na bi haka ko gida mai dan fulawoyi haka da ƙaramin gate. Idan kuma ban gane ba in yi tambaya gidan su anta a cina. To babu damuwa, na gode kwarai da gaske. Insha Allah kuma za ki ji ni. To na gode sosai fa. Babban lawari ne. Babban lawari. Kai. Me ya faru? Ni za ka aje sama da awa 4 daga aikenka ka raina min hankali. Ni ne? Kamar ya kai ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu ma na dawo daga wajen. Wurin aiki. Au ni ba na shaida ku. Na aike ka raina min hankali? Ni yanzu fa na dawo unguwan nan. Ai kai ku a gaba na unguwar tamu. Ka dinga ce min ba kai bane. Okay, shikenan zan kama shi. Kaje da ni kake zance. Allah Alhamdulillah. ce wannan da an fito Allah an fito ne ba a ga unguwar su kallon halin jangwa To a kiyaye dai a kiyaye mu kullum mu da ku abin da ya hada mu da kura muku addu'a. Gaskiya ne Ku addu'a da kuma gaskiya ne fa duk inda zaka shiga ka fita. Gaskiya ne. Kiyaye ka san ina zaka da wa zaka yi mu'amala. Gaskiya ne. Ko wannan shi ne. to fa gari nake Yau to. da wurin da Ha. a huda lafiya fa Nace ba Salim. Nace idan ina dan buƙatar wani abu ne. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Ubani ne sani. Ya haƙuri. Allah muku albarka. Ya haƙuri. Allah muku albarka. to fa ban Salim. To. Salim. Nawa ne wannan? 2000 ne fa Salim. da ban da kuɗi A Salim. Haba yanzu 2000 ina za ta kai ni? Salim. Kaga dan ƙara min wani abu ya haƙuri. Salim. Haba Salim. Kawai haka ita ma wacce din haɗu min da ita Salim. Saboda ke haƙuri. wannan kuɗin mashin ne fa ban da kuɗi fa Yawwa, ba zan ma baki ba, ba zan so wani ya ɓata min kai ma barka ni ya ɓata abina. ba ba fa sai jekaran jiya na baka 5,000 jekaran jiya na baka 5,000 lokacin baka 5,000 fa Kaga na je Allah ta tafi.
A dawo lafiya Allah ya kiyaye. Allah ma albarka. Allah ya kiyaye mun kai. Ka yaro dan farka. Ka dinga ta zaro mun 200 kana bani sai ga wani almajirin ka kamar wanda na roƙa. To Allah ya kama zamani da ɗa zai cewa ubansa tuhuma. Ƙawana. Wallahi in ke kin san me ya faru akan hanya? Me ya faru? Wai kawai ina tafiya zan tafi gidan nan naku na haɗu da wani. Abin ya bani mamaki. Wani? Ki san me ya faru? Wai. Alaikum wani maƙe muryar shi. Ce ƙawana kin haɗu da? Wallahi ga ya fi dariya dai na haɗu da samarin zamani. Wallahi maka dariya ta kama. In tambaye ki ma tukunna. Yanzu kin amsa masa kenan? Sallama dai na amsa mishi amma da yace wani yana so na wa. Kin yarda yanzu ai kina son shi ko? Ke ma dai da wani irin zance ki. Kuma shikenan kawai da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki. Wanda irin su ana zaune ƙalan. Wallahi. Kawai dai da yace mun suna na ma na ƙi gaya mai. To ai ke kin san samarin nan. Ke ba sai na gaya miki ba. Kin san su kin san halin su. To kin manta kullum gogo cikin yawan hudu ba take akan mazan zamanin nan. Tana cewa dai da maza na zamanin su ne to da. Amma dai na mai kwatancen gidan mu. Ya ce wani anjima zai zo ya same. Assalamu alaikum. Ya rasu. San da zuwa. Na farin cikin zuciyata. An nuna raina baiwar Allah. Kyakkyawa ta. Sani kenan. Ko kuma dai in ce maza kenan. Kenan so kake ka tare ni da wannan kalaman naka domin ka goge laifukan da kai min? Ban gane ba. Me kuma ya faru? Ya farin cikin rayuwata. Yaushe rabonka don sa ka a cikin idanuwana. Ko in ga text message ɗin da kai ka saba min a cikin wayata. Okay? Ina fitowa saboda ka san mu mata muna da rauni. Sai sa ka fara amfani da kalamanka domin ka mamaye wannan laifukan da kai aikata ko? Suna kenan. Bai kamata a ce motsina yana guje miki ba. In kin gana nesa da ke, ya kamata ki saurare ni. Ban ci akwai wani dalilin da ya sa ni nisa, amma har ga Allah duk inda zan je kusa da kina raina. Hanya kuwa? Ko dai wata ce ta shigo rayuwarka kaɗan buruz da ni kai gefe da ni. Subhanallah, wannan ce magana. Ya kamata a ce ki tuba. Saboda kin sabo mai girman gaske a duniyar so. Ba na raba ɗaya idan na rasa ki. Ba zan ƙara ruwa ba har abadan abadina kuma ba ni ba wacce irin rayuwa da farin ciki in har zan mallake baiwar Allah kyakkyawa ta kamar ki ba. Me yasa kai daban ne a maza? Tabbas kalamanka yana kwantar min da hankali. Kwana biyu ban ji kalamanka ba. Ina zaune a cikin gidan da ka san mace mai ta kaba. To shi kenan ba wani. Ina ji? Na yi kuskure. Ki haƙu. Wani al'amari ne hana ni zuwa amma insha Allah daga wannan ba zan ƙara mai zonin laifi ba. Insha Allah na kama kunne na. Gaskiya ni da na same ta a matsayin masoyi gaskiya na yi babban daji. Domin duk macen da ta samu namiji mai kwantar mata da hankali a rayuwarta, ai ta gama samun komai a rayuwa. Ba. Daga suna. Allah kuwa. Kar farin ciki zo sa ki ta faɗan kalamai har shugabannin masoya su zo su hukunta ki akan wannan kalaman naki zafafa masu ƙarfin gaske. To lallai idan za a hukunta ni sai da a hukunta ni akan abin da yake daidai. Kuma na san za a bani a wasu. Kin tabbata? Kwarai kuwa. To shikenan. Na ga sai wani kyau kike sai wani ƙara ki. Ke sirrin ne ka biya mu. Kina nufin zuwa na ne ƙara miki wannan kyan? Kwarai kuwa. Fa. Dukkan ki lafiya. Sai ba kenan. Allah na. Wai tafiya yankin azaba. Wallahi ƙawana. Dan Allah tuni yanzu akan maganar nan ke me shawarar ki? Ƙawana kenan. Ai yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Haka ma za ki ce? Ƙawana kenan. Kada ki manta, a ɗazu ce min kika daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi. Kin manta ne? Na ce ba kenan. To, ai shi kenan. Yanzu dai bari in jira zuwan shi. In ga da me zai zo. To fa,
Ni fa amma ƙawana shawaran da zan baki. Kin gane? Kawai a yanzu ki bashi daman zuwa. Kin gane? Idan kika bashi daman zuwa daga baya sai ki tantance shi waye. Daga nan kin ga idan aka gama ai sai a ƙawana kenan. Kin ga firan nan ba za ta yi a nan ba. Zo mu ƙarasa cikin gida. Zo mu shiga. Assalamu alaikum, sannan ku da aiki. An ba ruwa an ɗaya rage. An muku kai da Allah aka rena mutane. Maker Productions. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, kun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, kun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, kun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Farko ilahi na sawa, waka nake so da yowa, ya rabbana ka ban baiwa, don yin takarnai gazawa, wakar take da yan adawa, ko yan hassada kushewa, yau ma rabe da zangaidawa, shi ne ake kira sarkin shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Karo dubin salatinka, manzo habibinka, manzan da bai da tamka, daukacin halittarka, a sahabu nasa ɗaukaka, a halin gidansa tsarkaka, a cikinsu babu mai shirka, wallahi su ake yayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Ai komai da lokacinsa, yau dai Rabilu yayi nisa, bijiminsa a gaishe sa, gafar a gare shiga wasa, shayin Rabilu bai ginsa, kamshinsa ya zarce masa, shi dai Rabilu bai sa'insa in ka zo su yi shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Wannan shayin akwai tsafta, gaskiya dole in furta, madara agun akwai gota, ina mazan ina yan mata, ga shayin da ya inganta, komai gurin mu mun saita, mai siya muna ririta in ya zo siyan shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Na faɗa kun faɗa kuma mai take yayi shirin noma, a kasuwa a can ake nema, kakawa gurin da alfarma, makiyanka za su sha fama, shayin Rabilu sha nema, kullum ina shan wannan shayi da gurabe da sarkin shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Har fast food ma akwai, wake da taliya akwai, indomi har da kwai, jinsin madara akwai komai, kwastomaki akwai, da za ku yo kira akai, ko da buredi ne da kwai, a haɗa da hutu da shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar Brigade. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi, gun rabe da sarkin shayi a nan kasuwar
suna kuna fuskar jairai ta nuna ilahi kai kaɗai ya nuna ni shi nake kayo kukana lahi sarki makagina mai bana har ya ba ogana shi ne Rabilu sarkin shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge. Gaisuwa dole biyowa a gurin kowa da kowa Rabilu ne ya ce na yabawa a guri kuyo ba gazawa fatan shi shine ya burgewa zuciyar dukka mai zowa gurinsa domin su yin shayi gurinsa domin su yin shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge. Yaransa dole in sanya Abdullahi Abdulaziz Abdulrazak Arzad Abdulkarim Benzima Abdulmutallab Mumini Agili dole in sanya Ibrahim na sanya yara ne da gun shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge. Malam Muhammadu gashi Hafizu za da sanya bash ba za na fasa ba gambo argel ku gane dan maraya ya zo shi awwal Yusufa da Ammar ga babanta ga Ma'ruf su ma yaran gurin shayi. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge. Muhammadu Sani babba Usman baban baby ni dai ba zan manta ba Isiyaku baba gashi yaran gurin shayin ne su ma ba za na manta ba wakar dole na sa su ima Aminu mai wakar ne. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge. Ina kuke masu shan shayi ga babban gurin shan shayi gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar burge.